to sai da na ga yaron Ado Gwanja shi ma ina mai irin wannan harkar ta kai ta kawo haka in zai fita biki zai tafi da ni zai tafi wurin location zai ɗauke ni a motarsa in ja shi ma mu tafi wurin location a ta kai gani yara ake da shi ake fara sani a cikin wani shin ba zan manta ba goyon kaka. To daga wannan kuma sai Tijjani Asasi ya rubuta labarin a duniya shi ma sai ya yi inviting ɗina. To daga dai a duniyan ne kuma sai ta fashe ga baki ɗaya kowane series za ga suna kiran ka suna sa ka aiki. Na yi sana'ar waƙa dan ni hip hop ce ma ta kawo ni. Waƙa hip hop ce ta kawo ni. Na ma fara yi haka to kuma da na fara fina-finai sai na ɗauki waƙa sai na ajiye ta a gefe. Sai na ɗauki fim ɗin kawai. In na ga shi ya fi tafiya da karakta ɗina da kuma yanayin zamanin da ake ciki. Ka san yanayi kowa da irin role ɗin da yake takawa. To majority mu za ga billion role muke haka irin kidnappers ko robbery ko bad boys haka a cikin school. To ka san dole za ka karakter mu ya bambanta da irin sauran mutane. Saboda like mu uwa mutanen banza ne a dai yanda ake faɗakarwa amma ba wai haka bane ba. To muna ba ma mutanen gari ba ko a gida ma haka muna shan damu da cewa kan mai aski. To wani time ɗin kuma idan muka yi aski za mu zo karakter mu ga abin da ke buƙata tana buƙatar gashin kanmu dole sai dai mu ɗauko irin hular gashin nan mu saka. To amma kuma ita ba ta zuwa ma ciwon kamar yanda naka yake. To shi ne dalilin da ya sa muke rayuwa da gashi amma kuma normal a waje da ganmu ba za ka gamu babu hula a kanmu ba saboda wannan gashin da ke kanmu. Saboda ka a dinga ma wani kallo ana fassara yanda ake kallon mu a fim ana ɗauka ma uwa a zahiri haka ne. Wani irin kaya ba ka zo da kuɗi ba. An gaya ma kayan da nake gaba a hannun mai gida sai na ba da kuɗi ake bani. Wannan tsakaninku ne ni ce min yayi kar wanda ya zo min ba da kuɗi ba na ɗau kayansa na bashi. Amma dai ka san tsakanin da mai gida babu wannan bai samu ko. Nan magana ku ce kai da shi. Ni ba abin da ke faranta min rai a ce idan muka fito gari kaga jama'a suna da gunmu suna roshin ɗinmu suna haba da mu duk dai inda za mu je. To ina jin daɗin wannan abu. Ina jin daɗin karamawar da jama'a suke mana sosai. Ina burge ni sosai wannan abu yana bani farin ciki. To shi ne da abu na dinga ɗan har sai da kai na ɓata mai rai ya rike ni sannan kuma na dawo ne abin da yake so a gurin. Tauraro na gaskiya Adam ya zango. Akwai jarumai da yawa wanda ba mu taɓa yin fina-finai da su ba irin su Hadiza Gabon, irin su Umma Shehu, irin su Rahama Sadau, irin su Fati Washa. To banda ma dai yanzu labari na da yazo muna yi da ita. To duka ga irin wannan jarumai ina so in ga ina yin fim da su. Ni abinci. Allah gurin. Ai abinci na kuwa kola ne. Ni ne da kuwa kola. To magana ta gare. Ina da aure. To buri na ba da wani buri a rayuwa da ya wuce ni ma yau in zama wani a ce ina da kamar yara a bayana ni ma na gina wasu na reni wasu kamar yadda ni ma aka rene ni ba a nuna min mugunta ba. Ni ma ina so in ga haka na reni wasu na yi foundation ɗinsu a ce dai in na juya ko da babu yi na kaza a ce ai wannan wani ne ya kawo shi. To ka kai ma ka zama sula ko da ba ka nan za ka ji daɗi.